maganar nefa jama'a, yanzu shugabanci baya jin kunyar abin da yake faruwa a kansa. Ba cewa muka shugabanci bai da kunya ba, muka ce baya jin kunyar abin da yake faruwa a ƙasarsa. Duk ƙasashen duniya suna gani, ce maka mutane sun zama yadda suka zama. Shugabanci yana da kuɗi, ba zai iya siyan duk abin da za a siya ba. Yanzu ba za a ji tausayin mu ba, muna talakawa, mun fito mun yi zaben nan, mun yi komai. Yanzu mutane ba su da ruwa, da mutane babu wuta, cajin waya da za su yi ba. Najeriya ita maki kirari ke ce uwa ba da mama. Wani maman kike bayarwa yanzu? Wani maman yanzu Najeriya take bayarwa? Yanzu shugabanci ba zai ji kunya ba? Idan ma ba zai ji kunya ba, ba zai ji tsoron Allah ba? Ba zai ji tsoron Allah, zai tambaya ba akan wannan harkar? Da gani da Allah? Kuma ina ministoci, ina sanatoci, ina sauran 'yan majalisa da duk suke wakiltar talaka? Ba ma jin magana, ba a magana. Yanzu jama'a, dama tsadar da muke ciki ga yadda take, yanzu an dawo kuma wannan, yanzu ba wahala ta cimma mutane. Shekaran jiya ranar asabar zan tafi gona, sai wani mutum ya saka ɗan buhunsa a cikin bayan mota. Na ce wannan ba, na ga kamar masara ce ko abu, ya ce zai kai niƙa ne. Wai a can ƙauye ɗin akwai injin da ba a layi, abu wanda za mu je cikin gari kan ba wutar, babu abin da za a iya yi, saboda haka niƙan ma yanzu ƙauye. Haba shugabanni, ya kamata ku san mutane kuke jagoranci ba dabbobi ba. Ya kamata ku sani dan adam yana da yanci. Ya kamata shugabanci ya sani cewa Allah yana kishin waɗannan bayin Allah. Allah yana kishin talakawa. Ko bai tambaye ku ba, ko bai zurdar da ku ya kawar da ku ba a ƙasar, rayukanku za su ƙare, lokutanku za su ƙare, za kuma ku gurfana a gaban Allah. Allah zai yi shari'a. Wani abin ya kai inda ya kai, ban sani ba. Wani ya zai yana gaya mun, an ce ko jiya ne an sake wata sanarwa, an ce kowa ya kashe kayansa, duk a kashe saboda kada a sako wuta ta zo da ƙarfi. To kun san ba ni da, an ce ba ni da haƙuri, kuma wani lokacin ba ni da haƙuri. Tun da safe ina ofishin nefa, ina son bayani, ban samu manaja ba, ban samu wanda zan tambaya. Amma dai sai na buga na ce da Allah, ni wutar nan da aka ce za ta zo ta tsaya a ina ne? Ya ce mun dai ta tsaya wajen Binuwai. Yanzu Binuwai din ma na yi ta kokarin ko zan samu wani in tambaya, tana nan ko ta koma ko kuma tana kan hanya, saboda mun gaji da kashe abubuwan da aka ce mu kashe nan. Ina sanatoci, ina waɗanda suke 'yan majalisa, ina waɗanda suke da cin cewa muna da haƙƙi a kansu? Ba za ku yi magana ba? Yanzu ba za ku yi magana ba? Ku fito fili ku ce mana ba za ku yi magana ba. Talakan arewacin Najeriya ya mutu kawai, ku ba za ku yi magana ba. Ku fito ku faɗa. Wannan shine abin da ya kamata a yi mutu. Amma ta yaya? Muna da wakilci, muna da komai, amma a ce wannan abin ya tsaya a haka. To daga baya na ji wani rumo, ni ban sani ko da gaske ne. An ce gurin da abin ya ɓaci akwai bandits. Wai ba security ba za su je ba.
yanzu gwamnati tana da daman da za ta fito ta ce babu security, akwai bandits, ba za ta iya zuwa ta gyara kayanta ba? Yanzu gwamnati ta faɗi wannan? To amma da Allah mu yi tambaya mana, lokacin zaben da za a yi a Edo sojoji nawa aka kai don za a yi zaben? Don Allah ba wanda ya san adadin sojojin da aka kai saboda za a yi zaɓe a Edo don suna so su karɓi kujerar? Saboda suna so su karɓi kujerar ko? Tsaro da aka kai sojoji nawa aka sauke a gurin? Yanzu waɗannan sojojin ba za a iya kai su wannan jejin a gyara wannan abun ba? Da ana tambayar ku muke, ba za a iya ba? So zaɓensu kenan ya fi talakawan Najeriya, su gudanar da zaɓensu ya fi talakan Najeriya, su ƙwace kujera ya fi ƙarfin, ya fi mutunci